zo Hajara na cika alkawari dan tabbacin ba zan miki ƙarya ba. Dama alkawari na yi wa Hajara in ba ku manta ba. Duk sanda na shiga garin Bauchi ba zan ƙirje mu majalisa ba. Gari na masoyi 'yan Hausa sun ce ba zai maka nisa ba. Ni ma ba zai mana nisa ba. Ina Jigawa ina Bauchi. Assalamu alaiki Hajara, yau dai gani cikin Bauchi. Ta ce da gaske kake ko da wasa karkasa in kasa barci. Na ce mata gaske, ta ce mun kana ina ne yanzu cikin Bauchi. Sirin Salmanu na ce mata ka bani minti 10 in ma na ci. Gane na zo kana ina daidai gidan Mawaqi oil 'yan mata. Na tanadi 'yan canji nufina da ta zo mun gaisa in bata. Masoyi ba shi da aibu, faranta raina ta shine damuwata. Haka dai na jure tsayuwa na sanyi na tafi raina ta zai daci. Mota na ga ta faka baka gabana sai kawai na ja da baya. Na zari iya ɗina na sa na ba sarka na juya baya. Mace ce a ciki ta fito ta kirayi sunana ni ko na juya. Mawaqi yasa na kasa amsa sunan sai nazari nake yi. Ta ce da ni wai kai ne koko ina mafarki. Na ce mata Hajara ni ne gabanki, ni ma dai kin ban mamaki. Shigo mota mu je gida yanzu duk ajiye maganar mamaki. Shiga ko kar in shiga to kar kuma in je in yi ragon azanci. Da sauri muka shiga ciki, ni ne na shiru jikina duk na ɗari-ɗari. Tana tafi ni ko ina binta zuciya tsoro fuska da nuri. Na shigar mu cikin falon gidan sallama farko ita ce muka yi. Sallamar da muka yi ta sa waɗanda ke falon duk suka waiwayo. Sunana na ji ana kira Salisu Ahmad sai na ruɗe. Kausar na gani muka haɗa ido sai na ɗora hannu kaina na hide. Yanki jiki ta faɗi falon ya kaure sai kuwa ke yi. Yo Allah mai sauraro, lokaci ba zai bar nawa. Gani ga Hajara 'yar Bauchi ga Kausar da akwai batu gaba. Na san za ku so ku san wace Kausar, to kar ku gajiya.